kowa ga ta nan har yanzu dai ba a kama ba. Nura Hassan abi a hankali, abi a hankali. Wallahi kasan su ma 'yan Senegal suna shakka 'yan Nijar saboda sun san ɗan Nijar ko kan ganshi to tashi hankali na wallahi. Tam wannan kokowa yau gaskiya Allah lalle ga alamu dai nan dai sai dai abin da Allah ya yi, amma Nura ga alama shina shirin yin wani abu cikin wannan kokowa. Dan ci tau hankali Nura kai ɗan Senegal ba ƙanana azzalumai na ba, na rantse da Allah. Ka gani ba shi yarda ya shiga saboda ya san da kaga ɗan Nijar cikin hili to ba ƙarami na ba. Ana ta abin da aka an yi mago-mago, an yi mago-mago, amma ina an shiga nazari, wallahi an shiga nazari. Kai ya kata kowa na Senegal gashi nan ya tsaya yana ta shawara. Kau hankali Nura, hankali Nura, hankali, hankali Nura, hankali subhanallahi, hankali Nura aiki za lalata, hankali yawan Nura ya kasuwa, wallahi Nura